Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. Yamu da birul amur rabbana kai zana sawa farko, kai kake yi mun baka gajiya duk lamuran da na ɗauku, ne ta wasu da rasulallahi ya rabu sana ya karko, dan ɗaha wanda ka aiko. Karaba mu shauƙi da hikima kusanci ga ɗahagwanina. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. Rabu yo salati maras adadi gurin ɗaha almukutari, sada dukkanin ahali na gidan Muhammadu al-akhyari. Jallasa sahabbai dukkansu ko ɗayansu bai inkari, shehu na Musa su a tsari, Shehu Ahmad Tijjani da Gausi Hadimi gurin manzuna. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. Ta yaya zan wuce ban sami ke tambura ba faɗi ummina, hakikanin ma'aiki ke ce shine hakikanin ummina. Kai faɗi ta yi isar da ya zam isar da kanta ba ta da suna. Labbaiki ya ummul hasanaina, wallahi duk bala'i ba ne barin gidanki faɗi ummina. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. Tunda na gaida umma a yanzu zan shige ya buga ɗan adanani, salam alaika shafi mu shafa'u mai kau da dukkanin rudani. Sannu da zuwa ruhullah mai sauya kadarar rabbani, rasulu zuciyarmu da rauni, so nake ka bar ma'ana ka a duniya da lahira maulana. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. A gunmu wanga dai ba tamkar shirin tuna zuwan kaɗan adanani, ranar da duniya ne ta yi firi ga duka ahalin shaidani. Mai farin ciki mai murna hannuwanku sai ku tafa har ne, ku zo mu je a ya ikhwani, mu miƙa jinjinar ban girma ga al-Mustapha Jaddul Hasanaina. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. ‘Yan uwa ku bani aron kunni na baku tarihin manzuna, an haife Mustapha 12 ga watan Rabiu awwalu ikhwana, da asubahi yayin fidowar alfijir ya zo a ran isnaina. Dan Abdullahi daga Amina, ranar a duniya ba wacce ta yi horon da an ka haifi gwanina. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. Sannu da zuwa sannunka da zuwa maulana. Marhaba bika marhaba bika marhaba bika manzuna, hakika gaskiya ta zo ba sauran duhu zuwan manzuna. Ƙorama ta sa wata can ma da dukkanin katangon kisra sun zube da haihuwar maulana. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. Ya iso yana sujudu shukuri da gaisuwa gurin rabbana, subuhun quddusun rabbul mala'ikati wal arshuna. Kan sana'ar haka yayi ta faɗa yana a jinjiri maulana, kai wani abun fasai maulana. Ku tambayo Halimatu Sadiya dan ta gano isar manzona. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. Nan zan tsaya sabida karamcin lokaci gare mu ya ikhwana, gashi banda ilimi sai kan ba da soyayyar manzuna.
Malam Ismail dogon yaro rabbana ya jama kwana, kai ta haƙuri da mu maulana, da shehu Yakubu wanda shi ya sha da nigiya ta son manzuna. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. Mai sauraro idan ka so ka ji wayayya gugurin manzuna, ni ne Ibrahim Imamu birni na Isa ne fagarina. Nambar waya ta 0S0 kusan ya 34 ikhwana, 67 kusa ikhwana, 25 kusa 58 da kun kira ni zan fikin ba sauna. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. Summa salatu wata salimu alama zo sirril ula, wa ali baitihil adahari tamkar su faɗi matu batula, wa ali baitihi ya Allah wa tabi'ina su ma zalla, dan asar rasulu ba su kasala. Alhamdu rabbuna gudi ladar yaban abawa da hagwanina. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna. Marhaban da zuwar ɗahi maulidin ma'aiki ya zo, Sokoto State Polytechnic murna muki ta juna.